kana ga yanzu oga babu an kama oga kula wannan sun kama shi wallahi yanzu yar kilin da muke sha ma wallahi babu ta kare wallahi to yanzu mu ake ji ga Allah ya sani ma an ce ya marga na ji labari ina kula wannan kuma in yi magana mu ne a ruwa kokari ya ne hudo da shi ai yanzu hanyar kudin ce babu kasan dole sai mun saka muke kai wa bukatun kai sai mu ma mu samu ba ya samu to yanzu ya za a yi kawai ta yi mutum shi ke rawa a wani rayu إنا لله وإنا إليه راجعون إنا لله وإنا إليه سبحان الله لا حول ولا قوة إلا بالله لا حول ولا قوة إلا بالله سبحان الله hello disiyo kana ina da Allah zo gida ka samu Allah zo gida da Allah ka zo shaf da Allah yawa da Allah ka zo gani da wannan gayin wanda muka ma ai saboda haka dole mu kara jajircewa ina wannan yaron da kake ganin sa wajibo gaskiya ne wannan wajiba wannan mun gama da shi a wannan din sa ya kamata amma alaikum assalam barka Abisa barka hadisi ko yana shi yana ci ba a magana da shi bismillah ya ci Jama'a barkanmu da wannan lokaci. Sunana Ibrahim Suleiman Anur, shugaban cibiyar Anur Herbal Medicine. Wannan cibiya tana ƙara tallata muku shahararren maganin nan masturbation killing kit, maganin da yake mallakin cibiyar Anur Herbal Medicine ne. Magani ne da aka samar da shi ƙarƙashin ƙwarewa domin magance dukkanin wata matsala ta al'aura ga maza da mata, kama daga kankancewar gaba ta ɗa namiji ko ƙarancin ruwan mani ko tsinkewar ruwan mani ko rashin ƙwayoyin aihuwa ko kuma ɗa namijin da ya aikata istimna'i ya haifar mai da saurin inzali ko ya haifar mai da takurewar gaba. Maganin masturbation killing kit yana warkar da waɗannan cututtuka a sati biyu. Magunguna ne kala 6 zuwa 7 a cikin kowanne kit guda ɗaya. Saboda haka wannan magani duk wata larura da kake da ita sakamakon aikata istimna'i ko kike da ita, maganin yana tasiri a wannan layi. Za a samu sauki tare da maganin masturbation killing kit mallakin cibiyar Anur Herbal Medicine. Al'ummar kasar Kamar jira ya kare. Cibiyar Anur ta bude ofishi a nan garin Garwa, a nan Kanshima Day Boutique a cikin garin Garwa, sai kuma inda muke da ofis a kasar Ghana garin Kumasi nan Ababo number 2 gidan sarkin aski, da kuma Accra a nan anguwar Fadama yamma da gidan Chief Imam kaɗan a nan muke. Sai kuma birnin tarayya na Abuja inda muke da ofis a nan Live Camp Police Station. Kafin ka ƙara tambayar da zan yi ma yanzu ita ce, a cikin abokanan alaji na kasuwancinsa babu wani wanda suke taɓa saka da shi haka?
to ko kuma bari wani abokin kasuwancin zaka wadda suke kasuwanci tare haka ne. gaskiya sai dai ko babban ginshikin kasuwancinsa da kuma wanda suke tafi da shi shine Alai Bala. Abokin sa ne ko kuma dai kawai ya gari wani na daban ne. Hakika kasuwanci gabaki da mata suke tafi da shi. Abokin sa ne yake da mu. Insha Allah. Na'am. Zan je same shi amma Alai Bala wanda yake tunani na rijiyar lemo. Shi ba. Ko? Shi ba. A wima abokin sa ne yake da mu. Insha Allah gabaki ɗaya na faɗa maka kamar da faɗa ma baya dukkan kasuwancin su ma duk gabaki ɗaya ta suke yi. Don Allah da yanzu same zan yi bincike shi ma kansa da dare Allah. To ba komai a DCO a ci gaba da bincike na yadda ya kamata. In Allah ya bincike a daji baka da magana Alai Umar. Insha Allah za a bincika. Ina son hakan wallahi a yi binciken yadda ya kamata ba na son a tsaya a yi ba da ba. Za a yi ba dai ba a cikin aiki ne. A yi bincike ne tsatsaura wanda za a gano wanda ya aikata. Shi ne Allah da bincike za a yi bincike kamar yadda ka umarta haka. Na'am. Insha Allah zan je same shi ma idan yana da wani haka wani wanda ya fi sani akan game da harkar al'amarin shi ma za ta bai da ita Allah. Na'am ayi yana da kyau. Wannan shi. Ayi. Yanzu DCO bari mu koma. Koma za ka yi? Wallahi ina so da uzurir ka na a can kafin zaman abin kan akwai wasu abubuwan da ya kamata a cikin abin nan. To shi ke. Kuma wannan result ta samu. Shi ke da. Bari mu koma DCO. Gaida hajiya, na gaida hajiya. Zai ji ma. Shi ke da Allah ya dade. Allah ya dade. wannan cibiya da kuka sani da shahara da kuma sanuwa a kaf faɗin arewacin Najeriya da kuma faɗin Afirka ta wajen magance matsaloli na al'aura ga maza da mata da kuma cututtukan da ke damun mutane. Wannan cibiya da aka sani da shahararren maganin da muke kira masturbation cleanser kit mallakin cibiyar An-Nur Islamic and Herbal Medicine saboda tasirin da yake da shi na magance matsaloli na al'aura. Waɗannan magungunan da jama'a suke gani su ne mallakin cibiyar An-Nur. Wannan na ruwa ne, ana amfani da shi tsawon sati ɗaya. Sannan kuma ga waɗannan dukkanin wata matsala da kake da ita ta infection ko toshen prostate Allah zai raba ka da ita. Masu fama da matsalar kankancewan gaba wannan suke amfani da shi. Masu matsala na watery sperm ko low sperm count suna amfani da sperm booster mallakin cibiyar An-Nur Islamic Medicine. Masu fama da saurin inzali suna amfani da wannan. Waɗannan magunguna da aka gani su ne masturbation cleanser kit. ta jiran maganar mutuwar Alhaji Sani game da 'yan bashin da suka je suka kashe shi, kai kasance dole ba zai iya a ce bar wannan zancen haka ba. Dole sai kasance cewar mun samu wani ma'aikaci wanda za mu sa zai bincike a kai game da harkar kasuwancin da muke da shi. Ka san cewar akwai aikin da muka tsaya ba wanda mu karasa shi ba, kuma muna shirin karasar da shi. Yanzu kuma an zo an samu wasu kalaman yan daba sun hauro sun zo sun kashe shi. Kuma yanzu kasan cewa dole kasuwancin ba zai yi ba, dole sai da shi. Kuma dole zai yi sai da shi kaga ba zai taba yiwa a ce mu tsaya mai kasa a gwiwa game da abin da suka aikata masa ba. Dole sai mun dauki mataki. Dole za a kawo ma'aikacin da zai bincike a kansa. Ka san ce ne ka tsayar mana da ranar da za mu je mu kama waɗansu hannu. Kai ka san cewar yadda muke kasuwanci da shi muna harka ne ta siya da sayarwa. Daga ƙasa zuwa wata ƙasa muna harka ta wanda za mu karba ko a bamu ko mu bada. Yanzu dole sai mun samu ranar da za mu je za mu kama waɗansu hannu game da abin da ya faru, kuma mu dora shi akan ayyukan da mahaifinsa ya mutu ya bar su. Kaga dole shi zai ɗauki nauyin su, kuma dole shi ya dora wa nauyin sa tun yana rayu. Sai ka san cewar Alhaji Sani yanda yake mana harkoki da shi yanda ya kamata. To bari da ni tunda na san cewar amma alaikum salam. Alhaji Bala yana? Waye ne? Police ne. To ga su yana nan. Assalamu alaikum. Amma alaikum salam. Agari. Biso ne? Barka. Ya an wani lafiya? Ya gida? Alhamdulillah. Ya aiki? To sannu da zuwa. Sannu. Nan ma. Lafiya wallahi muna nan. To ba shi ruwa ya. Ka cire murhun mana.
in yi shiru kawai. Yi wa la'alaji ka san yanzu kisa sun yawa. Isa za ka na zai wani lokacin za ka na samun ma wallahi. Kuma wallahi haka ne. Da fatan dai ana tafiyar da aiki yadda ya kamata. Aiki alhamdulillah. Sannu. Ba shiru ne ya. Ya yi shiga. A yi shiga. Alhamdulillah. Zuwa ne wajen ka domin ina kyautar san ko za ka san wayanda suke dan alaka da Alai Sani. Kwarai kuwa na sani. Domin ka san dalilin kisan sa an ce yara ne haka inda ba su ga. Kwarai da gaske na ji labarin to amma ka gane akwai wani kazamin dan kuma yanzu ne muna tattaunawa to amma ci gaba yi bayani da abin da yake gaba da kai. Oh kuma tattaunawa kuke za ku yi bincike ko dai kawai za ku je taziya ne haka. A za mu je masa taziya ne. Amma akwai wani kazamin dan daba. Ko? Wanda na san lokacin da yana raye wanda suna takun saka da shi. Suna takun saka da shi ba. Akwai wani uban gidansa asali wanda baya so ya ga muna ci gaba da tafiyar da kasuwancin mu. Yana so ya san cewar ya za a iya kawo ƙarshen mu ni da shi. Ko shi ne yasa ake turo masa yara? Shi yasa ake turo masa yara. Akwai yaran sa ana ce masa wani yaran sa dan daba wanda ya gagari mutane wanda daga an kama shi ma an rike shi yana da daurin gindi manya wanda suke sa shi yake aikata abin da ya ga dama wanda suke ga abu wanda zai kawo ƙarshen su. Ko da ku rufe shi suna saka ana ko da an rufe shi ba suna sawa ana fitowa da shi. Ana ce masa wallo sunansa. Da Allah muna so a tsanantar da bincike ta yadda za a kama shi. Yanzu Alai Sani shi wallo yanzu a wani gari yake a zaune shi ko a cikin garin sa Alai Sani? A cikin garin Sege. A cikin garin Sege. Yayin da aka kashe Alai Sani ai ba a nan Najeriya ba. A nan aka kashe shi ba amma yana da sa hannu. Kuma daga nan ya tura aka hare tura yara kasar waje can wajen sa. Ai yana daurin gindi akwai kuma wanda za su ba shi kuɗi ya je ya same shi a duk inda yake a duk faɗin duniyar nan ko same shi. Yanzu Alai Sani sai abokin ka kowa? Alai Sani shi. Ban Allah bayanin ku iri ɗaya ne ko kuma kai ma haka ne da naka da ban haka? Ko? To yanzu Allah da Alai Bala. Insha Allah za mu je mu yi bincike kuma kai ma ina tunanin bincike bai kare ba domin za mu yi zuwa karin bayani. To shike da madalla nagode ya ji ma lafiya barka da gaida gida madalla mu da lafiya madalla nagode. Game da abin da binciken da muka ce za mu yi a ga ta faɗi hannun sauki ma tun daga Allah ya kawo DCO ya zo kuma shi ma yana kira zazzan cewar zai gano wanda suka aikata wannan abin a ga cewar ya zama dole mu ba shi gudunmawa a game da abin da zai aikata ko ba haka bane ba dole sai mu ba shi gudunmawa sai dai da yanda ya kamata tafiya kuma gobe ma Allah ya kai mu ai sai mu je ai ba gagara da kai ba Allah ya kai mu gobe sai mu je to shi ke Allah da gobe za mu shiga za mu je. In life, people go in search of greener pastures, either to achieve an aim or to meet a target. Alhaji da Allah ka ce su bari mu koma gidan. Insha Allah duk inda Raji ta shiga, ni zan shiga kuma sai na dawo da ita. Na gane wa'incan 'yan sanda guda biyun. Na kallon yarinyar nan sai na ji kawai na wada da ita ta farke ni. Wannan shine dalilin ka da ya sa ka sace Ladidi? To, mu je mun waye gari ba ta. Ba mu san kuma inda ta nufa ba. Wallahi ba zan taɓa cin abinci ba, matuƙa ban samu Ladidi na ba. Ni dai ina son ta, amma ita bata riga ta amince da soyayya ta ba. An sace Ladidi mama? An sace ta. Allah ya bayyana ta. Na Ladidi, the series. Ni Usama, na yi alƙawarin cewa idan kika haɗa da Ladidi kika shirya mu zan aure ki. Kai a tunaninka a irin wani yanayin in kai min wannan bayanin zan yarda? Me yasa wannan kuma kai ta shafa? Na Ladidi, the series. Ya kai ka kalle ni ƙarya kake wallahi baka isa ba. Da uban ka gidan ku ba.
Kai dan allo, ka bari shugaba ya je ya dawo da ita man. Allah ya sa kar a ganta ma ya huta. To bari ki ji baki idan ba zai faɗi alheri ba gara ya yi shiru. Ya za ki mai da ni makaryaci da girma na? Me yake faruwa ne? Don na ga alamu akwai matsala. Matsalar ne take nema ta. Daga yana matsalar take. Na Ladidi, the series. Ina Umar din yake. Ina daga jira. To in yazo a ba shi kawai ai tunda waya na ba in yazo kawai aka ma hanya. Ya ce mun zo mun yi. maganin masturbation killing zakit yana warkar da waɗannan cututtuka a sati 2. Magunguna ne kala 6 zuwa 7 a cikin kowanne kit guda ɗaya. Saboda haka wannan magani duk wata larura da kake da ita sakamakon aikata istimna'i ko kike da ita, maganin yana tasiri a wannan layi. Za a samu sauki tare da maganin masturbation killing zakit mallakin cibiyar Annur Herbal Medicine. Al'ummar kasar Kamaru jira ya kare. Cibiyar Annur ta bude ofishi a nan garin Garwa, a nan Kanshima Day Boutique a cikin garin Garwa, sai kuma inda muke da ofis a kasar Ghana garin Kumasi nan Ababo number 2 gidan sarkin aski, da kuma Accra a nan anguwar Fadama yamma da gidan Chief Imam kaɗan a nan muke. Sai kuma birnin tarayya na Abuja inda muke da ofis a nan Live Camp Police Station kafin ka karasa, nan Descent Shelter Plaza hawa na 4 ofis mai lamba 36 idan ka baro Fish Market a nan cikin garin Abuja. Ni kaina ina yawan zama a wannan ofis, saboda haka duk mai matsala yana iya ziyartar mu a nan Abuja Live Camp Police Station nan Descent Shelter